zan yi wani tambihi ba lalle wa kowa daɗi ba, amma dole zan yi gaskiya don bisa ga al'ada ta ban cika ganin abu ba, ko za ka zagen wallahi sai na faɗa, wallahi sai na faɗa. To ni matsalar ne an zagen an kuma zagi na ƙara kuɗi nake, ina ƙara fari, ina ƙara kyau. To me da Allah in ba kai zagin ba ma kai zagin ka dan banza ne, zagin ka zai mun wallahi ni zagi ya daina bani tsoro tantantani, saboda ana zagi na ina ƙara kuɗi. Wallahi ko jiya sai da na samu wasu masu dan nauyi a to me a ciki zaka kaje kai ta zagin ka sakaran banza. Kiran da nake yi da nasihar da nake zuwa ga bangare biyu ne. Bangare na farko ahlus sunna, bangare na biyu shine waɗannan yan bid'a din a game da rasuwar mahaifiyar wannan yaron Abul Fasadi. Wasu ahlus sunna sun sauka daga sholda cewa tana wuta, ita ma ta zama mushe. Wannan baya cikin aqidar ahlus sunna. Ahlus sunna baya hukunci da wuta, ba ta hannunmu, sannan ba ma sha'awar Allah ya kai kowane irin mutum wuta. Duk rabon wuta din nan ba mu muka kasama ba mu za mu raba ba. Dan ya zagi malam Jafar ya kai shi wuta, wannan ai yake nuna jahilcinsa, shi yake nuna shi jaki ne, shi yake nuna shi daƙiƙi ne. Saboda da ya karanta abin da sunna ta karantar, bayan da za a yi mutum ya mutu ran juma'a da asuba yana sallah yana qira'a qur'ani hafizun qur'ani, ya zo da littafi zai karantar da mu hadisin manzon Allah, ranar kuma ranar juma'a adadin mutanen duk da yake Kano zubar da hawaye suka yi, har yan bid'a amma sai da suka yi kuka suka ce ga waliyin Allah ya mutu. Babban shugaban yan bid'a na wannan lokacin, ko ka ce jagoran su malam Isiyaka Rabiu, da bakin sa ya faɗa ce zai iya bada duk abin da ya mallaka Allah ya bashi irin mutuwar man Jafar. To idan kare dabba irin Abul Fatah ya zo ya ce man Jafar yana wuta, me naka? Me zai dame ka? Haba da Allah, wai dan kare ya zage ka sai me? Kai da ma yanzu kare in bai ma haushi ba a zai ma haushi. To idan kuma ya yi wannan haukan mu kuma sai mu rama irin wannan a kansa. Bayan mu annabi ya ce kar ku zagi mamata, duk abin da mamaci zai girba abin da ya aikata. Da haka ba na tare da masu zagin mahaifiyarsa cewa tana wuta, ba na tare da su kwata-kwata. Cewa ita mu ma mun rama abin da kai akan malamanmu, wannan ba haka ake ramuwa ba. Wannan mummuna ne da mummuna, kuma ba karantarwa addini ba ce ba. Wannan rama mummuna ne da me mummuna, ba karantarwa addini ba ne ba. Ba ma yin haka, wannan ba manhajinmu ba ne mu ahlus sunna, bai kuma dace da tsarinmu ba. Da haka yan uwa ahlus sunna dan Allah ku yi haƙuri, wannan abun ku daina yi. Waɗanda suka rubuta ba dan na isa ba, dan Allah ku je ku goge rubutun da kuka yi akan mahaifiyarsa. Na farko ita ba da awa take yi ba, dan kuka ne kawai ya jawo uwarsa jifa. Ina fata an bayyana wannan. Da haka Allah ta ziru waziratun me wuzra ukhra, dan Allah mu haƙuri mu gane wannan abun ba manhajin sunna bane. Akalla in ba za ka iya cewa Allah ya ji kanta ba, to kowa ya sukute shiru, amma ba mu aibata ta ba. So saura bangaren yan bid'a, to kun ga natijar abin da muka dade muna gaya muku tana faruwa. Wannan salon da wannan yaron ya dauko Abul Fatahi na cin mutuncin mutane, duk fa abin da yayi tilkal ayyamu ne mudawilha bainan nas, zai zo kanka zai same ka. Yanzu lokacin da ka zagi Dr. Idris ta ce yana wuta, ta ce baka ma yadda ya yi shahada ba sai an kawo ma rikodin. Kai yanzu ina rikodin ɗin rasuwar babarka sanda ta yi kalmar shahada ko ba ta yi ba? In ta yi ina rikodin? Kaga wannan maganar su mutane suke baka amsa da ita yanzu, shi mutane yau suke baka amsa da shi. To wato salon da awa ya koma irin wannan tsarin na kaskanci bai dace da mu ba. Ya kamata yanzu ku nemi Abul Fatahi ku zauna da shi ko abokanansa da malamansa, ku ce kaga wannan abun bai mana daɗi ba, yau mahaifiyarka ta rasu, sai ya dawa ne ake kiranta, ta rasu amma ana jifanta da alkaba'i, wanda ba daidai bane, wanda ba daidai bane, ba daidai bane. Da haka dole ne mai karantarwa ya tsaya iya inda aka tsaye da shi. Amma ka zo ka ce Albani dan kwaya yana wuta, Malam Jafar dan damfara ka ce yana wuta. To kai yanzu tsammanin yanzu 'ya'yan Dr. Idris idan suka fito suka rama a irin wannan lokacin da na tabbatar ba wata rana mafi raɗaɗi a zuciyarka irin wannan ranar yau, da hannunka ka ɗauki mahaifiyarka ka sa ta a cikin ƙasa ka binne ka dawo, kana buɗe social media ka ga wani yana tsine mata yana cewa tana wuta, duk ƙwarin zuciyarka wallahi sai ka ji ranka bai maka daɗi ba, dan ita ce babar da ta haife ka. Kenan da awa bai kamata tafi akan wannan tsarin ba, bai kamata tafi a wannan tsarin ba. Yan bidiya wannan abun ku tsaya ku yi nazari, ba abu ne da ya dace ba, ba abu ne da ya dace ba.
to wannan fa kai ke babarka kenan da ta mutu ka je kai muraja'a kai da kake wannan barnar. In kai ne yau ka mutu me kake tsammanin ire-iren wannan mutanen da suke huce haushin su yau a kanka me za su ce inda gawarka aka ɗauko za a binne? A babin shawara na faɗa, a je a duba maganganu na ai nazari. A halin sunna ku yi haƙuri, wannan rubuce-rubucen da kuke yi bai dace ba, bai kuma dace da manhajin sunna ba. A je a cire shi a goge shi. 'Yan bid'a ku yi nazari, wannan abin da kuka ɗauko na salon in malami ahlus sunna ya rasu wani ya zo ya zauna ya kafe shi ya tabbatar yana wuce ya kuntata maganganu don ya bakanta iyalansa da matansa da ahalinsa da mabiyansa da almajiransa rai, to duk abin da kai wallahi zai faru. Kuma idan aka ci gaba da wannan salon fa Allah ne kaɗai ya san ranar denawa. To a ƙarshe ni in na mutu ban yafe ba idan wani ɗan bid'a ya zagi gawata ko ya ci mutuncinta wani ahalus sunna ya fito ya rama, ni ban yafe ba. Duk abin da zai ku kyale shi CA yake kara mun a wajen Allah. Maganarsa ba za ta canja abin da Allah ya rubuta a kaina ba. Maganarsa ba za ta canja duk wani abu da Allah ya rubuta a kaina ba. Yanzu idan ka zo ka ce Dr. Idris yana wuta, to ai sai mu tambaye ka, wutar ta ubanka ce ko ba haka bane? Babanka ne yake rabawa? A iya fatan mu insha Allah Dr. Idris dan aljanna ne, dan limami ne na aqida guda, haka muke fata. Ashe manhajin ahlus sunna har yanzu bai bamu damar mu ce lalle dan aljanna bane ba. Me muke yi yanzu? Fata. Hatta kenan a karan kanmu, mu da muke ganin muna kan tabarki mai kyau, mu da muke ganin muna kan sunna, mu da muke ganin muna yakar bid'a, mu da muke ganin cewa mu muke yada tauhidi na gaskiya, har akan mu ba a bamu dama mu ce mu yan aljanna bane ba. Yan uwa an fahimta? An gane? To don Allah kada so ko ki ya jawo mu dinga aikata abin da za mu saba. Wani ya kalli wani mai saban Allah ya ce masa dan wuta. Ubangiji tabaraka wata'ala a hadisi kudus ko ya ce wane ne ya shiga tsakanin bawa na da ni? Kai ne kake cewa ya tabbata ba shi wanda aka ce dan wutan ba mutumin kirki bane ba, yana aikata saban Allah. Sai Allah ya ce to kaga shi wanda kake cewa ba za a gafarta masa ba, Allah ya ce na gafarta masa, na ma ba shi gidan aljanna. Ya ce kai da kake cewa ba zai shiga aljannan ba, to kai kuma na bata aikin ka ta wuta. Kaga kenan wannan da aljanna da wuta kayan waye? Kayan Allah ne, ba ruwanka a cikin wannan sha'anin. Muƙaddara iya zaton da muke babarsa ta rasu akan bidiya ko wa ya sani a awa ɗaya awa biyu da ya rage mata ta yi combating into sunna, ko ta gane kuskure, ko ta tuba tsakaninta da Allah, ko tana da wani aiki da ta sauka wanda ta ce ta daina ba a sani ba ko ba ta bayyana ba. Ai wani abu ne boyayye ni da kai, kar baka ɗauka uzuri nake bata, a'a iya abin da karatu yake iya nuna nake gaya maka. Dan manzo Allah ya gaya mana hadisi ko akwai wanda zai mutu saura tsakaninsa saura zira'i da yana aikin yan wuta, ko ba ka annabi ya faɗa ba, yana aiki a idan ka irin aikin yan wuta, sai ya zama hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa mai zira fa yasbiqu alaihi mai kitab fa ya'malu bi amali madha ahlul janna. Me zai faru? Manzo Allah ya ce sai ya shiga aljanna din. Dan Allah in ya muku ciwo ahlus sunna ku yi hakuri. Ni nan da nake bayani kaf din ku ina jin ba wanda ya kai ni jin haushin wannan yaron a zuciyata saboda kiyayyarsa da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai na muku mukaddima, ni ba raina yana so bane, dole ne in faɗa abin da nake ganin yan uwana sun sauka daga kansa akan layi, fahimta ta saba da taku ana. Ina fata an fahimci wannan. Allah ya sa mu dace.